Bauchi Santaral 2023 akwai sake. Sanatan mu na zakin warji za mu sa a gaba. Nagari na kowa mai tausayin talakawa. Nagari na kowa mai tausayin talakawa. Bauchi Santaral 2023 akwai sake. Haka Nuhu za ake kai muke ra'ayi baba. Bauchi Santaral ina wani ba kai ba. Nuhu za ki kai ne sabon sanatan mu. Da yan kayi na yi ba za su iya ba. Jaɗa mura mu je uban shaharin zama. Zakin warji mai masoya gida da waje. Rana mu da aiki kai ɗaya magayya. Kai mana magani ba za mu guje ma ba. Gurzan gwamna kawar dodon yan zama. Bauchi Santaral sanata sai ka karba. Amintaccen gwamna kawar Nuhu zakin warji. Dumu kake cika hannu. Saraki ado na gari. Magajin garin Ningi dan siyasa gogagge. Sabon sanata Nuhu zaki lokaci bana yayi. Fito kar kai baya gurzan gwamna kaura. Na Hamza akuyamciya mun fatun mu na Bauchi. Kwamishina Nuhu zaki kuma sanatan mu na gobe. Rabbi ya yi da nufin mu ya cika mana burin mu. Abdullahi Adis ne ke ya kwari dan gidanka. Mawakin ka na jiya da yau har ma gobe. Roƙon da nake yi ilahu yayi ma sanata. Nuhu zaki Bauchi Santaral sai ka karba.